Yauwa wannan bidiyon kamar yadda kuke gani na ɗauke shi ne don in nuna yadda ake sayan NFT da kuma transaction ko kuma tura shi NFT ɗin a cikin wannan Gold Chain Manager. To yanzu dai kamar yadda kuke gani bari in koma asalin farko Explorer. Yauwa sai in koma wallet, yanzu na dawo asalin farko kenan. In ba ka da wannan token ɗin to nan za ka zo wajen daily claim kenan. Kullum za a baka dama kai claiming kwaya 500 so ɗaya. In ka tura ma wani bai dawo maka da su ba duka to shi kenan. Yauwa to gashi na yanzu na taɓa wajen daily to kun ga ya nuna mun cewa faucet cooldown active yanzu har sai lokacin awa 12 kafin in sake claiming ɗin wani token ɗin. To kun ga dama mun riga mun yi bayani tun a farko cewa idan har za ka tura ma wani ne ga wurin da za ka danna nan send. Idan kuma kai ne za a turo maka to sai ka danna copy, ka copy wallet address ɗin ka tura ma wanda za ka tura mawa. Yawwa to idan kuma za ka sai NFT ne to ga nan inda aka rubuta market sai ka lallabo ka zo market gashi nan sai ka shiga. Da zaran ka shiga market zai kawo ka wurin da za ka sai NFT ɗin. Yawwa to ga su nan kun ga yanzu wanda na ci karo da shi akan 140 ne. Wai NFT suna da token 140 ne za a iya sayan wannan. Duk da na sassai wasu jiya yayin da nake wani bidiyo to amma yanzu dai gashi nan dai kun gani. Yanzu bari in danna nan inda aka rubuta 140 ɗin nan don in sai wannan USA team ɗin. To na taɓa yanzu gashi nan na taɓa shi zan saya. Buy for 140 za a kwashe token ɗina ne fa har guda 140 wayancan wanda na abin nan. To yanzu gashi nan zan danna confirm cewa I want to purchase. Yawwa to na kan saya kenan kuma gashi nan yana processing. In kai haka dai ka riga in ya gama processing ka saya shi kenan. In bai yi ba zai nuna maka error. Wannan shine. Idan kuma ya yi to shi kenan. To kun ga yanzu wannan ya sayu kenan. Ya riga ya sayu. To yanzu ya za a yi sai a koma baya. Ta ya za ka koma baya sai ka taɓa nan wajen layukan nan guda uku. Sai ka zo ka zaɓi inda aka rubuta Explorer ɗin nan gashi nan na taɓa. So daga nan sai ka taɓa wallet ga ta nan a sama. So na taɓa wallet kun ga na dawo. Yanzu teams inda aka rubuta teams ɗin nan ne nake da wato ainihin NFT ɗin a wurin. Teams ɗin NFT ɗin ne. Kaman ƙungiyar ƙwallon ƙafa ne kake saya. To yanzu gashi na taɓa wajen teams ɗin. Kun ga gasu nan guda wannan na siye shi akan 50, wannan na siya akan 140, wannan na siya akan 25, wannan ma akan 25 kun gansu. To idan za ka tura ma wani wannan NFT ɗin to ga inda za ka taɓa nan inda aka rubuta send ɗin nan. Send ɗin nan za ka taɓa send NFT. To sai ka taɓa shi. To yanzu gashi nan an ce in ɗauko wallet address ɗin wanda zan tura mawa. Shi kenan sai ka je ka koma wurin waye kuka yi da shi. Ni ba mu yi da kowa ba bari in je bari in zaɓo wani. Bari in duba wani cikin mutanen nan in ga waye ke kusa in tura mai NFT ɗin. Bari in kwafi lamban wannan. Na kwafi lamban shi. Yawwa bari in je in sa mai NFT ɗin nan. To kun ga na yi pasting a nan gurin. Maximum NFT wannan dai ai ƙwaya ɗaya ne dama nake da shi. To bari in sa musu ƙwaya ɗaya. To kun gani gashi nan yanzu sai ka danna send tokens. Na danna sai ka danna confirm transfer. Na danna gashi nan. To gashi nan yana ta sending ina jira. To yanzu ya ce transfer successful. Kun ga na tura mishi wannan NFT ɗin kenan. Sabida haka ni ma yanzu bari in ce mishi ya dawo min da NFT na. Yawwa na tura mai to bari in ce mai copy. Bari in yi copy sai in je in ce mishi dawo min da NFT na. Gashi nan.
na tura maka NFT guda ɗaya. Yawwa to kun gani wannan lafiya lau kenan. Yawwa to na riga na tura. Wannan dai shine ƙarshen bidiyon. Allah ya bamu sa'a. Amin summa amin.